Naya zamu gayyaci Sheikh Amin Ibrahim Sautu Sunna ya baiwa Sheikh Khamis Said Al-Misri wannan award da yake hannuna. Karramawa ce da girmamawa daga wannan makaranta mai suna Akademiyyat Tahir wa Zulaikha Al-Islamiyya li tahfiz al-Qur'an wa dirasat al-Islamiyya da ke nan hayin Dambani ko kuma in ce number 16 Kazana Road. Sheikh Amin Ibrahim Sautu Sunna, bismillah. Cire bai tarbiya ilimi in ba shi ake kaskanci, bai tarbiya manufar ta shi ne kawar da ci. Bai tarbiya maramanta Allah ka kyautata musu kai musu sa kai a Akademiyyat Tahir wa Zulaikha Al-Islamiyya makarantar rasulina na ganin farkon tarbiya makarantar tana da fanni ba shakka. Bai tarbiya hankaka mayar da dan wane naka. Bai tarbiya mutawassit hadda tamkar yan makka. Bai tarbiya na duba dan ibtida'iyya haka. Bai tarbiya to alhamdulillah wannan shine cikin gaskiya biyan gaskiya malam ya ba malam wa akar magana sautu sunna afwan kasantuwar akwai maudu'i na jan hankali akan mahimmancin taimako. Akramakumullah kai ne za ku gabatar da wannan maudu'i insha Allah. Sheikh Ibrahim Sheikh Amin Ibrahim Sautu Sunna insha Allah.